ina maza na ce maza na yi kiran mazan na ce sai kale wai ko ba maza na ce a wurin nan zantikati da ka ɗaike mini kowa mazaitan da biyan wai ko ku ɗai ne iyan kono na alfari ikon Allah iyan kono na Haruna bin Waidu mun kwana na Haruna ikon Allah kai ga iyan baba Salifu Modi sun zama soja Minister da Defense ikon Allah iyan Musa Sallabar mo sun zama soja shaida ta majar da zarme jan daki iyan baba Mamman Sani kiyawo mai Allah shaida ta majar da larme da tare zero da tuka tube kun zama soja mazaitan da biya ai babu ƙanana yan mazance iba ba maza a gabanku kai a wani wuta a kwan wuta sai soja ikon Allah kai ku faɗawa mutuwa ta kama jikinta da lambar mutuwar kuke bashe ta kati da ba maza a gabanku yan babata ni ina gaishe ku yan mazan kolonel alfayar sun zama soja da kolonel Haruna bin Waidu na gaida Batikati nana tashi sojawa ku tashi sojawa kai ku tashi sojawa na je mazanga suke zero batikati ga ku yan mazanca ne zero batikati ga ku